to babu abin da zamu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sakamakon wannan bawan Allah da kuke gani babu abin da yake yadawa a pejin sa banda yada abubuwa wanda zage-zage maluma ne da kuma rushe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai ina malaman mu ne, ina malaman mu yan izala yan dariƙa da duk wani wanda ma ya yarda da hadisi. Wannan ba maganan bangaranci bane ko wani abu. Kowa ya sani yaya masu suka kan abubuwan da yake yi yake karantarwa, to wannan yaron yana daga cikin mutanen da suke akan wannan tafarkin. To abinda nake so anan ku yada wannan bidiyon ya je har ga malaman mu, a samu ayi mukabala da shi yaya masu sukan, saboda ya san shi wanda yake karantarwan yana kan kuskure, sannan su ma mabiyansa su gane suna kan kuskure. Sakamakon batar da mutane, halakar da mutane kawai yake ba wani abu ba. Dan Allah kowa ya saya ku duba abubuwan da yake ya dora a pejin sa. Bari in samu ku bidiyoyin duka ku kalla, wannan in brief ne. Ai share din wannan bidiyon sosai mu samu bidiyon ya je inda muke da bukata, malaman mu su gani kuma su dau mataki. Wannan abu ya kamata a dau mataki ne, ba wai a yi challenge da shi ba, a nuna wa duniya jahilcin wannan malami. Allah ubangiji ya samu dace. Ƙarya kuke yi dan mai bukarin gidanku, ƙarya kuke yi dan mai musulun din gidanku, ƙarya kuke yi dan mai akadarin gidanku, ƙarya kuke dan muwadda malik din gidanku, sannan ƙarya kuke yi dan ishmawun gidanku, ƙarya kuke yi dan mai qawaida gidanku, kuma sannan ƙarya kuke dan mai akadarin gidanku. Ni mai Qur'ani tsinannu ku kona tsinannu bukare da musulun ne, ku kona tsinannu. Allahu akbar. Allah yayi gaskiya malam. Allah kun ga tunin sunan na dade ina karanta waɗannan tsinannan abubuwa, amma yanzu gashi Allah ya kawo ƙarshe. Allahu akbar. Dan masussuka ikon Allah. Ku kona tsinannu, ku kona su, ku kona su, ku kona tsinannu duka buhun, a sashi duka a kona su, kawai. Allahu akbar. A kona su, a kona bukare da musulun. Allahu akbar. Allahu akbar. Yawwa wannan tashi dan. Saboda haka kuskure ne wani dan ya riga ka zowa duniya kawai ya rubuta littafi, almajiransu su kewaye littafin suna zare ido su ce wai dole ya kabi littafin. Daga ya riga ka zowa duniya kawai sai cibi ya zama kari. Riga zowa ne fa. Allah ya gaya maka kawai inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya hi ku daraja da kima, wanda ya hi ku tsoron Allah. Saboda haka duk tsohon mutum ko ya girmi annabi Adamu wallahi sai ya zo ya bi littafin Allah sannan yake da mutunci. Dan haka abun ba wai yawan shekaru, duk shekarun ka kai shedan, to shedan ya girmi annabi Adamu. Zaka ga mutumin kirki ne saboda ya tsufa. Ai tsufa ‘ya'yanka za ka gwada matsufa, amma ka tuna shi Allah ya gaya maka ma wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin min mata uddun. Allah ce ya wuni ɗaya tak shi a wurin shi sai an yi shekara 1000 irin kilgakku sannan aka yi wuni guda. Saboda haka anan kenan bukare da musulun kamin a haifi uwar shi a duniya ba a yin sallah ne? Koko shi ne kawaidi dan loto shi ma kan a haifi babansu a duniya a lokacin ba a yin sallah. Kai malam, sallah da daddiyar addini ce wadda manzon Allah ya gada daga wajen annabawa, ban su rishin kunya. Koko shi yanzu kana son ka ci mun mai kawaidi dan loto shi ya kawo sallai? Kai ka ba hankali billahi lazim wa rasuli Allah. To wannan kenan kadan daga cikin abubuwan da yake yadawa a cikin pejin sa. Allah ya samu dace, amma please kar ku manta ku yi sharing wannan abun ya je wajen malaman mu su gani kuma su dauki mataki. Allah ya samu dace.